baba ne. Ai baba tare ne. Farko za da sanya Allah na ɓangaren bayanai. Ka tsaftace basira ta ina tunane. Da dodobin salati gunta amina manzo. Sai baba tare. Sai baba tari ne jara muna maraba. Muna farin ciki kun ga ta yaba ma faɗi ba. Ni dai yabo da ke kun ga yare ma bai kaza ba. Baba ne. Ai baba tari ne. Ko yaro kararrabi ai ya sai yana da babba. Cikin gidan ku kuma na san kuna da babba. Cikin kasan mu ne jar tari shi ne babba. Baba ne. Ko ba ya raye ne. Iyari mana iya tintini na tsara kalamai. A ɓangaren yabo kun ga ɗan ba da mukamai. Baba na da ɗaukar shawararin malumai. A wanga ɓangaren kundin kun bashi mukamai. Baba tani ne. Baba ne. Baba tani gwarzo ne kai ana ta zance. Dan kafu dubu kafu ɗari ana kwatance. Faransa ta gaza ta shiga uku ta yi kwance. Cikin ƙasan mu Nijar sai dai mu ba kurance. Ko da magana da kiɗa muke gina. Faransa yau kuna kallo ana rawar kiɗana. Dan ubanku yau za ku ji dan kun wuta kaina. Yau za ku mutu za ku yi arba da kiɗana. Baba ne. Baba tani ne. Yan bakin ciki ba ku kama ɗaya da mutane. Cikin ƙasar mu sai dai ku ga mun ƙara burane. A duba ƙauyuka su ma sun canza kalane. Baba tare mun gode Allah ya rika ma. Yan Faransa mun gane yau kun ga takanku. Muna farin ciki sai dai haushi ya kashe ku. Muna ta addu'a Allah ya koyar da kalar ku. Sai ƙasar ku ta rushe an daina tudu. Baba ne. Baba tani ne.